birni zana so ki kalli shigata a cikin ƙauyen ba kamar ya ni gungayu. Yar birni karki bi shi baya wanka a cikin ƙauyen kin gani kaɗai ke gayo. Da farko na yi sallama gurin ki ji ni, ki bani guri dan gare ki zan yi bayani. Da so na iso har gaban ki to ki kula ni, ki juyo ki ganni kaf garin ni ke gayo. Masage fa ba ta san zama da ƙazami, kabarbinta ko na hankaɗa ka arami. Kalar ta daban ce ba ta san harkar sami, da ni fa ta dace tun da ni ne ɗan gayo. A ƙauyen nan an sani fani ne wanka, maza mata sun sani ina baza harka. Idan kika bi shi a radu to zaki kuka, domin na san zaki yau asarar ɗan gayu. Birni karki bi shi baya wanka a cikin ƙauyen ba kamar ya ni gungaye. ki kyale su ahir tun da ya so bahariya, bare bahari wanda ke da auren hamsiya. Ki bi ni muje zana baki hahi na hiriya, a ƙauyen nan kin gani kaɗai ne ɗan gayo. Ki kalli shiga ta irin ta kuce yan birni, ki so ni ki bi ni tun da ni ke zamani. Zaman mu da ke za ki gane ne miki amfani, mubarak yan MUBCY na ki ne ni dan gayu. Ki aure ni bana baki aikin